alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah sabai kul margantai da sif jere da jaryan a tabbatar ku subhanahu wa ta'ala sai ko kan bi ne taka na gande taka ko kan na da mai taka na bayin da hikasi bai irko no bai hikati ka bisa da hikan goge te da hikan manti da te matana ga ciya da sujin da halle sai du mante kan sin da mai asin da hirri am tabbatar da yoga da kan ba da yoga kulu da yoga kirko ne sama suji taka har kul marganta sai sujo da halla sama tabbata wundo bore ga da sahabai ga dubore kan sahabi ce banda ganin bore yankal kayendo irka yar sigir su bananta zongo wakin din kanta nan Musa alaihi salatu wassalam kissa gore hakkanta sigir karrar gidi annabi mai kisse tazana tarihi sigir kai tunan da ayal hasan abubakar ay gir kun ware bor kun kan ne ga sigira soliyan da sayyar ko subhanahu wa ta'ala mir murgum no rar ko mir murgu jannatul firdausi hakika dan Musa alaihi salatu wassalam akuban da jarrabu baba funa kul margantara za fir'auna kambara kala fir'auna halto banda wadin man diddi irgore haqiyan tara na kan Musa kuban da jinda gaba da kanti bal'am borno kan mu a gawar Musa ti amma go ku subhanahu ta'ala ni jarraba zari fullar ku subhanahu ta'ala banda misa wadin banda Musa ya kuban da bi ma'ana Musa samiri ngamu munafico kan go bani Isra'ila gamara kan bani Isra'ila dan toro ganiya to kuna Musa kuban dabbar su banan tafo ana rume wani ra kan irku subhanahu wa ta'ala a gangan Musa hanga sine da kirbandi boro ne Musa ga gan lokaci kuku amma Musa alaihi salatu wassalam Musa ga garzo kufun bora din gane yarda zan burwadin abu irku subhanahu wa ta'ala wali berera asini ne khidir alfofo ngana te khidir alfagayin sharfu mai kiti khidir wali no irku subhanahu wa ta'ala ana arzakan din da wali tarai amma alfage bayan ko kan khidir man ci annabiyan mano khidir alfawfo no ne annabiyan mano amma alfage bayan ko kan khidir man ci annabiyan mano yake tarfo ko da hal khidir wo borno wal man ci borno hal borno wal malaikano khidir alfage bayan ko kan khidir adam mai zadaino man ci malaikano man ci jinnino yake tarfo ko ne dum fo kabil fo gano khidir fatta da zaman fodani ne khidir hay nodna alfagin cin bobu tay kan sunni bobu afu wanne khidir amma cikin mana annabi adam alaihi salatu wassalam iza abnu yene matka ibn asakir fillah ani khidir amano khidir ibn adam alaihi salatu wassalam alfofo mun khidir man kan annabi adam izu gundano innama annabi adam hamanu lokuto kan annabi adam fundo gaba ka fun matka abu hatim aga fil ko sahal ibn muhammad ibn usman as-sistani ga ani lokuto kan adam buyan ya hadra ga adam anin gize wasi ane wa kulkan ngubu da zamano ku ya hauki dimmana har be rifo kan gala bon wa kan sine tufana ane to wa kulkan harodin agbakala bon wa inga bay min ga hamo sambu ima da yora kan ga halasi inga gamo min gamo dagu kala borai ma da hiyora kan ga halasi wadin banda watkan haro koi kani di wofandi imusuban nungu filana nungu foci zan kesi ani to aram konde gamo kafijinon wadin banda ayega gar bora kan ginga fiji boradin irko manu alomar kuku kala han kan ko subhanahu wa ta'ala ba ma alomorota nodno alfofo wonni lokuto kan tufanati agobore kenna annabi adam ga hamo sambu ko fijin wodo khidir goira ine khidir ngano timana borakan na annabi adam ga hamo sambu ko fiji no alfafo ne yadi nga khidir alayhi salatu wassalam irko no alomar kuku zama sabanda annabi adam ga roka annabi adam tasi alfafo ne khidir hakiki manci annabi adam is gundano inma annabi nuhu alayhi salatu wassalam izarno ine khidir mano إليا ابن ملكان ابن فالق ابن عامر ابن شالخ ابن أرفخشد ابن سام بن نوح عليه الصلاة والسلام واني الفوفون كوي إليه خدر أمانو متكان إن في اللندا إليا المهم دي بورين سنبو بس اللي خدر كينرا حالي دو برفون كان خدر أما يتكلم معنا فرعون إذا أرنو فرعون دي كان سيجنير مسيس هنكنتا kan Musa dorandi ine fir'aun iza arno kan tubi aningu tubo tugu a wanji kan bangandi kalwati kan
fir'auna halki agob mana bani isra'ila rawadin banda nin bomban gandi alfofo ne a khidiro a makal mana ilyas annabi ilyas anya ko fotin no kutun bani isra'ila ra ngandi ilyas kenan be den no matkan dai alfage sunne bagum khidir kinara da hayke filla kutun bani isra'ila kisiki sam khidir kinara halaka so imam muslim rahimahullahu ta'ala awon sahihu wala lokto ka gosalan dajjal bon dajjal awur sodin kan na dajjal dorandi kan kuban da dajjal madina ko ara fattanta awur sodini kan dajjal gawi wadin manna annabi muhammad alaihi salatu wassalam ana awur sodin a shahidi tara ngonu be ni shahidi tari kulkati labo bandabo to awur sodin abu ishaq matkai imam muslim kan danga jami sahihu wa rajiz ta cantara abu ishaq ne alboran na awur sodin ngonu timana khidir yari ga khidir ba fune alomar kuku haikan te za annabi musa yan wat kalam kun mana dunya tunanta almuhim sanne ga bagumo amma haikan yake bakan da dai khidru borno a cikin kidi mana lokacin annabi muhammad alaihi salatu wasallam hadisa ka annabi ne hanfo sahaba yi aran din ku kino karrayirgo ne ko jirzangu kanga ka jirzangu bon bon adam yi fo kusi ndila bo bandabo kanga dirhum kuna irborera wadin se hakika dai khidir no ta yadin dai khidru borno yadin ga asila bo bandabo annabi hadisa wasi hadis kan ka bukhara wa kadhalika ka mana tirbo biyarra katun hadisa santi annab bangan kan sahaba yi mi danginge bore kulkan go bafune bor kusti bafune ne ko jirzan go banda wadin banda sahabban ta kan kurbu kan sine abu amr kan tigi mana makla bora nam khidir annab musa alayhi salatu wassalam hanfu ago bani isra'ila almuhim ya dinga yarga biska khidir ilsin da kayyan tak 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 khidir wo borkan dumino hala bani isra'ila no wal matkan ikidano kutun ma da sanne kayan take bisa kan za annabi adam izno wala annabi adam hamano wala annabi nuhu hamano wal bine annabi ibrahim hamano matkan burfon ikida ine ka abu annabi ibrahim hamira amma annabi ibrahim a wani izaro kan ishaqa mu a wani izaro fa kan timana aishu kan ngono timana annabi yaqub alayhi salatu wasalam tawai kisina ine aishu a wan hamanu mana khidir almuhim sanne ga bagu mai kici mana khidir kinara ine matkan aka mana asrul kirfilara annabi adam no gara burkan ninga ga mu fijir ko manu zaman kuku an ba funai wane kulu sanne no kanyan igi san bani isra'ila tirera kanyan da dai iman du haikan gi tangaran di fande yani amma du haikan gi tangaran di katun mana nas tabbatan ta qur'an da hadisi irgi sanne furu irma san mana qur'an da hadisi na'am khidr alayhi salatu wassalam han fono annabi musa alayhi salatu wassalam ago wazo bani isra'ila ra ago wazo dinga wazo dungu wazo to canfe son kai bani isra'ila ina annabi musa halwai borgo na kan nuwo kuna irga dahidan kan bai kibisinu wala sinu annabi musa alayhi salatu wassalam lokacin kin sanno ne ci musa kan bani isra'ila guna hakika ga bai kan ngono yitimana ul azmu annabiyam man annabiyam bero kan gon lokacin da dai mo ine annabiyam gola bo bandabo ya dinga annabiyam man ngono yizi cikan ngono yitimana bor bere kuno ka babura kulu ittihadu fundara annabi musa alayhi salatu wassalam a can bani isra'ila ce kan in ga banda ke bere ko nufu kusi ne zama bunur ku subhanahu ta'ala wahi guzumu mun ta annabi mun bere lokacin annabi harunu gona amma da yotara man tumana annabi musa wana son kai lokacin kan sanno ne ci ku subhanahu ta'ala ga bin ma jarraba ko ce ba sai kan hakika matkan da sanno ci dano bere ko nufu kula fo gwa sai bere kan bai da hay kul kan ga bai musimi da hal mi hinno ga bai boren gona kai yan niga dare gunde da bere do hari bere kul ka ci goni sai din ka gurbur fo majlisara wadin ka gurbur fo jin nigi din bera ku mannanu daga de maci ninno ya dinga ker ku subhanahu ta'ala sanno ne tafar ana temma na do ka ker ku subhanahu ta'ala na furu za annabi adam kalam ko dunya tunyan ya dinga wat kulkan adam mai fotun amma bai kan burfu ga sai bini fanni kulkan ni bai burfu fanno bai kiban nigi ni ka tema da bora amma bora bai dinin nigi ni ka zanzan da bora amma bora bai dinin nigi ni ka je da bora amma bora bai dinin nigi ni ka temo da bora amma bora bai dinin wani kulgi ni ka te zamir ko subhanahu ta'ala ko lono kasambu son kai irko subhanahu ta'ala wahi musa ga irko ne musa ce hakika bakin sannoci makoy mana te ku hinka game
goru beri hin ka fo game niga gar ay tam fo gono nim ko ke bere te charo boran te nim bere Musa sonke Musa a humburu aga ci hangim ko kidi borwan irko subhanahu wa ta'ala londi irko ina sami ci hamisa dadu hamisa am hamisa ton halam bori am hamisa da mana cillara im koy nan kan ito nan kan hamisa din alomoru ye hamisa din ga hamisa din mana fun kan harura adringa bo se to kulitum mana batmara kan irko tam subhanahu ta'ala Musa an hamisa ton son kan hamisa ron ko cakin ti yushoti in hamisa wa jaridi kidira kali ko mana bungu fora nan kan ifargan da diro ifarga hal mace musuna rumani ta ban ce ga diro karo har sai kusi kai to gungo dira ikani gungo dira ibikutun son kai Musa ne ko cace hakika inna ruma wai tabi iddiya ran mana jarraba hal mace musu an yi tirko subhanahu wa ta'ala sanno kirko ne qur'anara mafilli sai lokuto kan Musa ne ko cace hakika ai wai sai fuyan kalwati kan ai to mana sai ku hinka gama do nan kan te kin ka ritar ku bai walai midra zaman ku kan hal suka bagumo Musa ngani ko ciya ya fonda gana igogo koy kalito no mu fokki ko gor fulan zam idin yanga hamisa banda son ke ki din yanga hamisa banda ya fonda gana kali dirga ka nan ka hamisa din adare yake lokato kan ibi sabma na bat makarra in sele dai sai kan dito non idin ma na irko tumsu banan ta kan te khidir mutane ko ciya sai hakika kan dirsen waro kirin wa irin dona irin wa zama irku bandin na mai wani ra ta bi kan hansu ka sandi ko ciya ne Musa sai ai labaran di hayakan ne da dai irtonon gondo hamisa ga sai alomar ga fatin mana cillara hakika irtonon gondo hamisa sai alomar fatin cillara kan harura amma mo wallahi kunno man din yangan din da ka dai iblisi shaitan non din yangan di ay min filin sai ka kangate son ke Musa na sa ya dinga irbitin go kirgo komi in fonda gana idirgedir kali ye kan mana non godo lokacin tika non godo irko subhanahu wa ta'ala ni Musa ci nara hakika inai tamsu banan ta dingar bat madara Musa ne bi mana irko samtu banan ta ni ce ai gaba ai min gana namudu kai beren da hakika tuna hakirko subhanahu wa ta'ala na arzakan da berai non son kai khidir akaka bi mana Musa ka saban da khidir kan Musa saban da khidir go kani gungo da ago kelma na aninga banka aninga abdabu da nga mo kuddabu ndan mo ma dabu son kay khidir ka Musa dir ka kala ka khidir jirga salam khidir ga Musa go ma na khidir go kani lokto kan khidir go kan kulu amma sallam yo kulan aninga bon ka ma na dabadra Musa ga si banda hari kulan ne Musa si gindo ne gi manda bani Isra'ila gindi Musa na sai ya no ya bani Isra'ila ginde non goma ana ce hakiki jindo ne gi man Musa jindi ana ce ya ndeno Musa deno soke Musa cha ce diro karangu lokaci kan Musa cha ce diro karangu Musa anin ko ci sallam kan ti yusho Musa na sen gom yefu yan hakikin gom ko bere ce yanzu mir ko subhanahu ta'ala anin yamar da bere ce ken ana ko ci wasin da wasu kaga wasi soke akaga furo mana alfaga ban kan si khidir na'am son kai khidir ne mana in talibo kan ti Musa ce ana ta hakika ba kan ne ba mai gana ni tin kai gana matuno ni te kai gana har ban kan sun suru katun hayi kai fitirra irki tai dir won la tabai dir won di yan man chafu hakika hayi kai gidi won sige da hayi kai yan ayyuzon ko mi gana won zon ko mi ga annabi mu suktum kai irko subhanahu wa ta'ala ga salati mi da mi Musa alayhi salatu wassalam irko ga salati mi da mi amma mo ni di irko subhanahu wa ta'ala an burfu ka hawani de bere kan te gunduwa ne kan Musa sun do woni se bere asun do woni se zon komyan halun kunun ne ya goce Musa se kan ga bai hariyan kai asbai wa kadalika in gi hariyan kan asidi halaka so mo asun da sur kan yini garan tun ci kan gudum yarra Musa na alfaga suran da son kai fonda gana igogo koy klika gurmana haro mai wa gajin fobon igo haro dinguna kala curfo ka guzum haro dimbon ahan anin droti khindir na sai cura kan kaga han ifo non di akinara Musa gun Musa na sai ko dingi yo hinno bai
imma la ko subhanahu wa ta'ala hinno ba haykan turan bun son kay khidir nasi hakiki turan akagir ce wandi no indi kul marganta ifo na ka kirce wandi anata haka ka kirce wandi ngiti harodin ka gurun kedira haya kan an mai warage daddin da haykan cindi fayan ka kango indi nim kul marganta bera din ku subhanahu wa ta'ala bera gamrono hay kul kan turan sam gidira danga hay kunna man kala te ko ga ya no hay kul kan go indi nim kul marganta te agi himde ko birara danga te ko misali son ke musa dahiran ka hakiki boro wala alfagano kan aga hagun ninga ma gana katun mi mana hakiki subhanahu wa ta'ala lo wandinda son ke musa ne alfagati hakika wallahi dai nin gana kan ne mai ga surantu bambata ko mo isni ya marifo alfaga ne musa ce hakika da dai ne gana to musai ha haikul ke citi kadai wa cikin aidi da mai banganin sai haikai gaba irko ne musa ngan da haruna imana musa ngan da khidir in fonda gani go koi kali ka to mana haro mai waga nan kan ika kasaban din mana hari ko foyan kayan igwan nge kolkol kare ba furo go ko bore gisi gata nuru son kai ingware minge da haro dira mana minge da mana hari hiwara lokto kini sambu har hiwara igogo ko kal hiwo mod mana imoru to mana halte ko bindora sadina khidir ana desi fo sambu kan go furu hiwara ani hiyo kambu wala fo doggezeri ani hiyo benan ceri an wala hin doggezeri mutana ce goy fo dungo wote alfaga alfa woni woken wote man hagu ni ba nimi hiyo hal cendino nimi hiyo bagu kan ni ba num bore yolen no harora san kai alfaga ne musati mance ne nace ni sin su kai gana mance ne nace musai ha kulu lokacin musa ne hakika masaidi da hakke dirnyan alkawal no kai dinga idrinyan no wadin banda ai siega fil ko ne ai siba mu numai di done talo yo koi annabi muhammad alaihi salatu wassalam ane lokacin kan musa na sanno ne ci hakiki dirnyan ai deno tintine wona wake dirnyan ai deno igodar kali ko youtube mana batan fora kan ikaka saban din mana zanka ne kan go foru sadina khidir an irafo ce zanka fukan ga sogo ike na fukan ga sogo awrsi zake na fukan ga sogo khidir ne ci hala zuwa ka khidir do sadina khidir ne to ko baka an ko ci abun wuka lokacin kan khidir ko ci abun wuka hayan musa humburandi alfa kan ine annabiyan makka gana ngono wani gubur wi hawo halam askiri wi dan ka kayna kam na kutte kai mutana sa hakika alfaga nin fundika funda han kan tali kusiyaga hakika nikan da haykan burkulu kon woni ko gone kan te burkulu seddanda go wono asin tawil fo kul kan niti wono man ci hikin fono man ci bere fono wono hattende no alfaga na ce man ce ne sin kai ganno wadin man ma ce ci sai kan sin sur kan ni kai gana sonke musa anin saru karate sonke musa asintin kice wiwi mana alfaga ganin wara asintin ga hungura alfaga dro asintin gidi alfaga ga alhaliyan kan gana alfaga gana so musa ga bingma alfaga no saru kore follan ani alfaga ce hakika da dai ina ha har follan hino sonke ni gonno fon mai gare ni bande wadin banda ni gonno fondo nim suzu taiga idir kadar ko ne kali ka to mana kwaru fora fola da jene kan go musa sai gijere itabi harai ika fur kwara da rabine lokacin kika fur kwara ra ike ci kwara bore min geno ba hari kan han kwara bore wanji ike ci min ga yare i wanji kwaran karra ike ci yare yan ike cin wari mandu i wanji sai igogore ya kine batan fora kala khilid di mana kiner fo kan ga baka kan khidir ane musa ta mutun kan ngim kinro hansi ikani kinwa hanse in tajandi in kayandi in miro kayandi son kai mutane khidirsi hakika goy wone kinne te goy be no kirsi amma so ay wedi yanga irmi ce cin mana imir bana zari kan inni ngwari wanji son kai kinne goy wone kirte ide ba imir bana to wiza musa hakika an saur karenci zabanna kan da dangi ye kan ha haifo son kai agonno funda mi gare gonno agonno funda mu suzu tangisi khidir zakka musa guna ne musa sai hakika indi nin biro meniya neno irgitar gurbani
aigin sallam me yefuyan hakikin sin kai gana amma musa hanni gu funai bande ai ga bangan nin sai haryan kan sin di bere kalema bangan nin sai hayenu kan su mai kai ha kan su mat kan no hayen tikati na'am son kai khindin ne musa te goyina kan ajin kate lokacin fin targana yodin kai ceri wallahi hinkani kai dum kufuru wa kadalika ne gamanin kai sai nango kirfun danan kirgogo koy bonko no fogo wari jin kando harir gogo koy bore wo kandir sambi yora nango ki koy yuzumandi bonko no fogo no kan jinay ba ko no har tiji ba ko no borno kan gundugu su koy no kan haykul kadi aga moto hakika moran dadi jinay han kula ga tano wani sai ni hiyo lebandi kan ne rum du ko wad mana bonko no zari itemo yan ikoy bonko no ni hiyo dinguna adike hiyo hi cirono afandai ane zan kai tim sobai alayhin kan ta koy ne kan meni hina suru ko ciyawo kan diya ne ko ciyabun waka hakika zan kano kan wati kul kan aberi kafarino kafartara mo goba ga hamora har ko subhanahu wa ta'ala na hantum wala haga wal hakan musa mana khidul fo lokto kan ko ciyawi ana wala hanu fo alfaga ina ta mana musa ce kan in ba kafartara hantum mana wala haga ko ciyaw ga mo wala haga jasa wala haga ane musa ce man tindi hakika ko ciyawo irko subhanahu ta'ala ya moro cinne nubi zama irko subhanahu ta'ala ga bar mai ise isu banante kan ga tici mandi ko kan sahire fitina amma boro ne wa kurka beri agi fitina agi dorandi musa wani ne manzon kuma gan tinno ne beri musa wa kadalika hin zanta ko ne miro ne kan rike cikendi hakika miro nun won sibe kan tisiro kan go miro cire ala tumi fo no kayan ibaba ala tumi zan kai ni hin kano iwan hayro iwan babo adika arzakana ise kan hanska bagumo arzakadin mo borakan kambara arzakadin go ana arzakadin fiji bi ma'ana arzakadin fiji mana miro kirkendi arzakadin go gisa cire urano kan hanska bagumo arzaka berino kan go bi mana kinorodin cire lalle zan kai alborakan do bi mana talfodin go alboran triyan hantum an wasiya hantum wa tukun kan zan kai din ko kito iberi wasiye din gonna ki ko ki ta ngu funanga sino wasiye din gonda kan ba hanna karai godi ko igidi i arzakana ki go ko ngar ka samu wadin sai arzaka a wana hayakan goga babu kan goga hauzu kan goga dagu kan na bore msidi an titi noron wa kuke tinoron kan arzaka din ga bangai wadin sai ne ayin tinoron kendi kan ne ko subhanahu ta'ala am zakin na arzakan batu wane yawo hakika har yanno kai ko subhanahu ta'ala ne beren dinda kan hakika Musa tin woni se bere wani se Musa ka kiye fuyan indi nin diro miliya son kai alfaga ne lokacin Musa ne heni te heni kan ga haska sandi har manci musu Musa bi na tara Musa he kai ga haska sandi aba ya laita in ma alfaga gana amma alfaga a gaskufun alfaga gane ga kan te khidir son kai Musa na alfaga ngwara alformu follon Musa na alfaga te ba kan sanni wani yan alfaga ne sanni bobu ce ira hay kan de jinda khidir ngan Musa isar bani mo wasiya kan khidir an mana Musa wasiyanda son kai Musa na sai gaba zari kan hino saru ko fo kusin kai gana ai sin kin gana lalle ai ga gaze min gana ne bera bergun bera gosugumo ai di yefu yan ko mana bani Isra'ila amma ga ba mai wasi khidir na sai gin wasi da har yan kan yan iga hansa ka bagumo igina dai nim bere ceci ko wati kulu nim gurjai nim tebor kan ga konu kan ga babere halmanci maso matebor kan ga babere halmanci maso wannan gina num dubere wa kazalika min ganda te ganda kan agate mana zika kan ga te kurmu fol kurmu kan rahi kusi nga gano niga hakki jine su bana te ndara masai ku dara mo kadda hay kan ginna fon dinyi kisma Allah hara wa kazalika mun dunya fanta mun dunya jinda woni banda hari madu ku banda Allah subhanahu wa ta'ala jin hari وكذلك واحد كيجن وتيرا مغنا بتمكراني غورو دا الحالي كان غورن بوري مانتينو كونو يدي جيتينو غوري وكذلك واحد كيجن وتيرا مغورجي لمن دنياتي وينلي كان نيغاتي مانا هي كان بو نيغا كاو كتو الله هرا مغورجي هي كل كان يتين دنيارا ام تين دوني نو كان غوسم الله هر كو ينسي وكذلك واحد كيجن وتيرا مباي كان سنلي بوبو بوبانديان سنلي بوبانديان اغ واحد كان غا ادم يزي حكمه ديراندي wasu kulka da mai sanni ga bagun kula hikima gaze alfaga su banantai da bor su banantai bere ko su banantai haikan gi talam ngi timara sanne mis bagumu
da dai sanno asbagumo to kun sanno gubori da dai sanno bori to kun sanno agin mana agin talam wa kadhalika ne wati kulkan gubori wasi mo gurje ke bore ke sikaram same kan go bore rami alhali mi bangen bore se mbe ka da filan alhali filan sam treno kan siburi ay karniga da musmusun goyera maskaha kuma idan wadin banda musik tebur kan galakkar zare hay kul kan ngite maskaha kuma da arama sai mana matka ga hagunda wadin banda musaygin wasi ma hagoyi da jahilin bon sakufun jahili da jahili goyga hay kul kan jahili gite da bore ken sin famai mati gana wa kadhalika num gurje kitalam da bere ko ne talamai wata hay kul kan bere ko ni talam da mu gurje ni mo am sen si talam kan ni talam da wadin banda madanga yen du man din ni misera masebor kan bakar borese wa kadalika masebor kan binyi borese wadin banda mo mama am kindi wat kula go mana tangante irgi dir bore baye kulu dir ko borano mana jin funtarai wala ko borano mana dan zaba matfo bora aguje ngin fay kan bore to maste yani mo gurje wati kulu nin bore gi saba mo gurje wati kulu borkul min mo te borkul wani borkul mun nafandi ni borkul mun manini din irko subhanahu na Allah kandi matin moy duma haw ni ko njile de se bore ken go goni bandate zanke kan goni bande do bore ken na fande nin wal bore ken kacce cinga matin moy duma haw yisi mi sari ga muskatiga irko subhanahu ni qur'ana ra bur kulkan wari masar boraga wanda yiti wa kayan aigin watin da hakiki wati yanno kayan igi wonna fon bin kisim ballara yan saka bagumo baka alfagin sunan bo sallallahu hadisi wani cinara katun mana mama to kan kite mana wasi wani ra وكذلك أقوى كي في الله متى الحافظ أبو نعيم الأصفهاني أجني خدر حقيقة برنو كان أتى بني إسرائيل إراد ما تحربوه بني إسرائيل إراد خدر بافني مود ما تحربوه يكين ما تشندي إني خدر هل عندنا موسى كوبندا كره حقيقة خدر بني إسرائيل ما تشند حربوه يعني wadi man nga Musa kuban cere yango banda kal Musa bu yango banda bani Israila di mana khidir ga haribo be yanke mama kendi agwa ki fillah matka Abu Hafiz al-Hafiz Abu Nu'aym al-Asfahani ane khidir hanfu akab mana bani Israila ra agogo windi habora kal borfo di khidir miskin fo kan wir ko ngware kan barkar ane khidir ngware ane khidir si ay ngware yir ko karniga ay ba musarge ga zamnu moydu ma ga moydu ma hanno kanga bi mana kiman diyango hakike ni ngware ko kan nin taka ay ba kan musarge ga khidin na ta hakikin ni ngware da haikan isin kin ngware da no en bon fina en bon zinji lalle ko kan ne karrawo ko no kan wallahi dine ngware da wallahi sibon dum ay mana sibon zinji nam son kai khidin na ta wallahi isin da hakikin no deno hakunno sai kan no alburana tay ya dai go ngware di irkoi kan musarge ga mace haifono ne ba yi ba ni ga kaddina albarka dai ne yi bimdu son kai khidim ne alborati har follan no won kai tenisi da dingihin aidi mu konda ita mai habora kai nera tam nera ya lokacin di mace sanno hay kan dum subaida alborana sinigi na ne ay non no dum fonda amma albora wasu ba khidirno son kai an khidir di akon di khidir gi nera habora tam nera ya ner mo nur bel mo jir fon khidir zai matkan halaka so kisone alfage ni sanni bobu tara katun mana boden kiye isbe mana kisawo kinara amma almuhim adno ki fil mana khidir ki ramat ibn kathir kanda annabi me kisara nam son kay khidir alborani ken khidir de me jidani ken khidir de akan de khidir goran ni wundora babu goran diyam man kan do tijibe kan go wundira ago yanno khidir gogor mana borani si wundora khidir asi go kutti alborade mon sambu kan ninga babu gisen da ngabor kan do tiji kan bor babun wodi ngore da khidir go hay kunno khidir se ka de ngwayan ka de kenen ka de tuniya han fo bind khidir nati ay wasi ga faham ne de tam dayyen ni kan day gisi windi do tiji gisse matno go gati ane khidir sa hakika matkay nin gonan da nije na kigin dan goyi igin tamtare matkay tam goyen dinda ana se kam wallahi ma chodi mon ne kai kanu ay wo tam no ba mai dan tam goyi ana se goyde no ba ne wo goyde ne ba ana se toka an kandi konda tarai an cabu turu zongo fo turu bo fo kan hansa ka bagumo kai ne turo din hakika jama kan ga bagu akwai to hal borzongu iddu cine kan gim turo din bagu kan gim turo din fara afon akwai to hal bor wadi cin kan gim ko turo din fara son kai khidir alburani khidir se woni ne ba nun fara sai ko ko arge ka halige kai ba ma fara
khidir na ta talisina ino desi inde so zamu ka da khidir se alburadin koy ka akoy nga har ka fora ala ge ka sanna ka saban khidin turo kul fara an turo kul baggusam hayan mama cendi ane khidir se nim monon gote khidir na tengede non gote sankay haya mama chode go al alburad binara asibe mat kan gote han fo minne kula ane khidir se ay be min da hay fora koy ni hakika ay be min naruno ni di winni wone wo ya harifo ni kay jeri funo kan ay be ma cina isindi hina kan ga cina amma yi gaba ma kine yi da dai ni a goide no gaba kinro ne ba mun don kina mir bambata mo no kinir berno albara ko ni har ke da hala ge ka kasaban da khidir an batma kina an fuwo kina na ha kunte go kulban ha kulban hal albaraka kaka son ka adi mamaci ane hakika ai ban filisi ni amaino zam wallahi ni misani mamacin di son kai khidir ni babban ganda ce ana hakika ngono ti khidir kan mani gama wa kadhalika da hayidin kurkan ma aiki na ai da no ti khidir son kai alquran ane ya dinga ni ben na kai tamtare hay kusin ni gamra kan ni ko ngware ce zamai ma nugo bore ke ku subhanahu ta'ala ngware gita ku subhanahu ta'ala ngware ta wani sai ba mi ko ngware ce matai sai abdu ban matal ku subhanahu ta'ala amai murade feri wani ngiti albura ngandi khidir i wana faykara alquran son kai ngandi khidir ni ko ngwara ce nganda albura i faykar bani na'am khidir agon mana a wani sirra do ira matkal fage kida hay kagir ko ngware agane bismillah ma sha Allah la yasukul khair illa Allah ma sha Allah la yasrifu ash-sharra illa Allah ma sha Allah ma kana min ni'matihi famin Allah ma kana Allah la hawla wala quwwata illa billah Ali ibn Abbas rahimahullah radiyallahu anhu agane burkur kam bikatun ana abdu woni tegatun khidra abdu akagate ana te susbe wucir kam mu sori hin sori bonhinza to boragudu nane handin zaru mandami wa kadhalika boragudu nane kufun mana yoli yarra yadnu bora agu funna agu nane kufun mana gobara wa kadhalika nda zai tare da hakin gi man woni kan garmi zonandi halaka so agu hiki filla kan da dai borga duwoni bomandi agu borwar shaytan wa kadhalika nda gondin dan hayekulu adduwoni aginwade mane bismillah ma sha Allah bismillah ma sha la yasuku alkhaira illa Allah ma sha Allah la yasrifu ash-sharra illa Allah ma sha Allah ma kana min ni'matihi famin Allah ma sha Allah la hawla wala quwwata illa billah wana yitimana irwana gorai hakkanta katuna annabi Musa alayhi salatu wassalam kisa goreira kadai gini insha Allah ngidi mama ci har yanko ina halakka to kan annabi Musa ngan bani Isra'ila ge ko kuma ni cerko ne Musa fuye yango banda نكيد دير كل سبحانه وتعالى ما دام ميزان حسناتنا من الإخلاص نكره لكم يا أخي سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته